بسم الله الرحمن الرحيم ودبر متونا ماكم تنا دا تاكين امبانر الامه معوني شريعه المسلمين غوديتا تبتا ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan ma'ana ku yi taimakekeniya da juna akan ayyukan biyayya da tsoron Allah kada ku kuskura ku hada baki wajen saban Allah da zalunci ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai ma sun yi wa hukuncin shari'ar musulunci ingantacciyar fahimta za su ga cewa waɗannan hukunce-hukunce sun zo ne domin su biya buƙatun bayi da na ƙasa da kuma ɗaukaka ruhin ɗan adam zuwa ga babban matsayi duk abin da zai biya buƙatun al'umma to kuwa ya yi daidai da shari'ar musulunci ko da kuwa bai zo a nasi ba duk kuma abin da zai ci karo da maslahar al'umma da amfanarsu to kuwa lallai ba shi da asali a cikin shari'ar musulunci mai cike da tsarki addinin musulunci bai san son kai da rashin shiga cikin ayyukan al'umma ko nuna halin ko unkula ba bai kuma san rinjayar da maslahan tsiraru akan maslahar al'umma ba abinda addinin musulunci ya sani shine abubuwan da al'umma gaba ɗaya ne za su amfana da baiwa ta gaskiya da kuma taimakekeniya akan biyayya da tsoron Allah waɗanda aka haɗa su da soyayyen juna da kuma fifita al'umma akan kai har dai al'umma ta sami ci gaban da ta sanya a gaba a kuma samar da taimakekeniya tsakanin masu hali da marasa shi ya zama na aikin da mutum yake yi yana yi ne domin amfanar al'umma hakan kuma ya zama sanadiyar karfafa soyayya da kishin ƙasa a cikin zukatan 'yan ƙasa su ji kansu tamkar jiki ɗaya da idan wata gaba ta cutu to kuwa dukkan sauran gaɓoɓi za su kamu da rashin barci da raɗaɗi alhairin Allah ya kai zuwa ga Malam Ahmadu Shauƙi da yake cewa ƙasa ce da masasan cikinta suka rasu domin ita ƙasar ta rayu suka gusa domin al'ummar su rayu lallai babu shakka duk mai duba zuwa ga na lura zuwa ga littafin Allah madaukakin sarki zai fahimci cewa lallai babban manufa ta shar'anta wa mutane hukunce-hukunce ita ce tabbatar da maslahohin al'umma ta hanyar jawo musu alkhairai da duk wani abu da zai amfane su da kuma tunkuɗe musu duk wani abu wanda yake mai cutarwa da yake da sharri lallai alqur'ani mai girma ya tabbatar da cewa kiyaye maslahar al'umma da biya masu buƙatunsu shine manhajin annabawa da manzanni baki ɗaya lallai Allah madaukakin sarki bai aiko kowane annabi da manzo ba sai domin jin daɗin al'ummarsa da kuma samar musu da dukkan alhairi ba tare da jiran kowane irin fa'ida ko amfani na duniya a kansa ba Allah madaukakin sarki ya faɗi ta bakin annabi Nuhu alaihi salam cewa wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah ma'ana ya ku mutane ba fa kuɗi nake nema a wurinku ba lada na yana wurin Allah ne shi kadai haka ma Allah mai girma da buwaya yana faɗi ta bakin annabi Yaqub alaihi salam yana cewa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun ma'ana ya ku mutane na ba fa kuɗi nake nema a wurinku ba lada na yana wurin wanda ya halicce ni ne ya kamata ku fahimci haka ga kuma Khalilur Rahman annabi Ibrahim alaihi salam yana roƙon ubangijin sa mai girma da ɗaukaka da wata addu'a da take bayyana irin yanda yake kai goro da mari wajen nema wa al'ummar sa alheri da kuma duk wani abu da zai amfane su yana cewa rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir ma'ana ya ubangiji ka sanya wannan gari cikin aminci da tsaro ka azurta mutanen cikin sa da suka yi imani da Allah da ranar lahira da abinci iri-iri kuma kowa ya sani cewa abinda ake nufi da wannan gari a wannan ayar shine mutanen garin haka ma ya roƙa musu arziki da zai wadatar da su ga barin buƙatuwa zuwa ga wuninsu domin idan ƙasa ta zamo cikin aminci da tsaro kuma ya zamana dukkan abubuwan da suke buƙata
da akwai su a ciki hakan kuma babu shakka yana taimakawa mazauna wannan garin wajen yi wa Allah madaukakin sarki biyayya cikin natsuwar zukata da kwanciyar hankali za kuma su yi aiki wajen samar da manufar Allah madaukakin sarki ta halitta ta hanyar raye doran ƙasa da kawo gyara a ciki domin Allah mai girma da daukaka yana cewa wa an sha'akum min al-ard wasta'marakum fiha ma'ana shi Allah madaukakin sarki shine ya halice ku daga ƙasa ya kune nemi da kurayata haka ma mai girma da daukaka yana cewa wala tufsidu fil ard ba'da islahiha ma'ana kada ku soma ku yi barna a bayan ƙasa bayan an riga an gyara ta lalle shari'ar musulunci da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yazo da ita ta zo ne domin ta daukaka darajar wannan ka'ida ta mutuntaka da kawo gyara a cikin al'umma domin ta kafa ka'idojin kiyaye rayuwar zamantakewa a ƙarƙashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaban al'umma da daukakar ta ta hanyar gabatar da abin da amfanin sa zai karade al'umma akan takaitaccen amfani wanda zai takaita ga mutum daya ko wasu mutane yan tsiraru da kuma tsatsara abubuwa daidai da muhimmancin su domin rayuwa ta tabbata lalle tarihin annabi mai daraja da tsarki da ta sahabban sa masu karamci cike suke da irin wannan babban abu da yake tabbatar da abin da muka ambata alal misali an ruwaito hadisi daga ummul mu'minin Aisha Allah ya kara yarda da ita tace da mun so mu koshi dauda ko mun koshi amma dai kai annabi sallallahu alaihi wa sallama yana fifita wanin sa ne akan karan kansa lalle sallallahu alaihi wa sallam yana fifita wanin sa akan kansa da ma akan iyalan gidansa baki daya da kuwa da tsananin bukatar da suke da shi an ruwaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara yarda da shi yace wata rana muna kan tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam sai wani mutum ya zo akan abin hawansa ya ce ya fara kalle kalle dama da hauni sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk yake da abin hawa kari akan abin da yake da shi to ya baiwa wanda ba shi da abin hawa wanda duk yake da karin guzuri akan guzuransa to ya bayar da shi ga wanda ba shi da guzuri Abu Sa'id al-Khudri ya ci gaba da cewa haka yayi ta fadin nau'o'i iri-iri na dukiya har sai da muka ga kaman babu wani da yake da haƙƙin ya mallaki sama da abin da yake bukata hadisi ya zo a cikin sahihul buhari da sahihu muslim daga sayyida aisha Allah ya kare yarda da ita tace wata baiwar Allah miskiniya ta zo wurina tana dauke da ƴaƴanta guda biyu sai na bata dabinai guda uku sai kuwa ta baiwa kowanne daga cikin su dabino daya ta dauki daya dabinan za ta kai bakinta sai ƴaƴan nata suka nemi ta kara musu sai kuwa ta raba musu wannan dabino da ta so ta sa a bakinta sai wannan abu ya burge ni na kuwa fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abinda wannan mata ta yi sai ya ce lallai Allah ya yi mata alƙawarin aljanna ko ƴaƴanta ta gabarin wuta idan har wannan shine sakamakon wanda ta fifita ƴaƴanta akan kanta ina kuma ga wanda ya fifita masu rauni da mabukata da miskinai ga kuma sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kara yarda da shi a shekarar da aka yi fari lokacin da talauci da yunwa suka addabi musulmai sai aka kawo hajarsa daga garin Sham ga tanar raquma ne dubu suna dauke da burri da zabibi wato busasshen dabino sai yan kasuwan Madina suka yi masa tsinke sai ya ce masu mene kuke so sai suka ce masa lallai ka san me muke so ka sayar mana da wannan haja da ka zo da aka tazo maka domin ka san irin yadda mutane suke bukatar su sai ya ce cikin soyayya da karamci ribar nawa za ku sanya mini sai suka ce akan kowani dirhami daya za mu kara maka dirhami biyu sai ya ce musu ai an bani ribar da tafi haka sai suka ce za mu baka dirhami hudu sai ya ce musu ai an bani ribar da tafi haka sai suka ce masa za su ba shi dirhami biyar sai ya ce ai an bani ribar da tafi haka sai suka ce masa ya Abu Amr a Madina babu wasu yan kasuwa bayan mu babu kuma wanda ya riga zuwa wurinka sai ai wanda ya riga mu zuwa wurinka saboda haka wane ne yayi maka wannan kari sai ya ce lallai Allah ya bani goma akan kowane dirhami daya shin ko za ku iya yin mini kari akan haka sai suka ce a'a sai ya ce na san ya Allah ya zama shaida lallai duk abin da waɗannan raquma suke dauke da su na bayar da shi sadaka ga miskinai da talakawan musulmai haka ma lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama
yayi nuni wa sahabbai da su yirijiyar rumata kasancewar ta ta wani bayahude ne da ya wuce gona da iri wajen sanya kudin ruwa ruwan da ake diba a ciki da tsada sai sallallahu alaihi wasallam ya ce wane zai sayi rijiyar rumata ya zama ba shi da wani bambanci da sauran musulmai wajen diban ruwan sai sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kara yarda da shi ya tafi wurin wannan bayahude ya nemi ya sayar masa sai ya kiya sayar masa duka duttukanta sai ya sayi rabin akan kudin dirhami 12,012 ya kuma mika ta daukacin musulmai sai ya zama sayyidina Usman yana da kwana ɗayan kuma na bayahude idan ranar sayyidina Usman ta zo sai musulmai su ɗebi abin da zai ishe su na kwanaki biyu da bayahudan ya ga haka sai ya ce lallai ka bata min rijiya sai ya daga rabin ma a kasuwa sai sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kara yarda da shi ya saya akan kudi dirhami 8,000 anan sayyidina Usman ya amsa kiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama na asai wannan rijiyar saboda kiyaye maslahar al'umma baki daya a zamanin sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi lokacin da masallacin harami yayi wa mutane kadan Allah madaukakin sarki ya kara yarda da shi ya tirsa sama wa makwabta masallacin akan su sayar da wanda da gidajen su sai ya ce ku ne kuka zo kuka zauna a Ka'aba ba Ka'aba ne ya zo ya zauna a kan ku ba haka ma sayyidina Usman ibn Affan Allah ya kara yarda da shi yayi a karo na biyu ya ce lalle hakuri na ne ya rude ku domin lokacin da Umaru yayi muku haka amma ba ku ce mishi komai ba sannan ya bayar da umurni a tsare su a matsayin ukuba na ta'ziri inda hakan ya nuna halaccin kwace mallakar mutum daya ko na wasu yan tsiraru saboda maslahar al'umma kaman fada da hanyoyi da makabartu ko gina masallatai da samar da manyan katangu masu bayar da kariya da gina hukumomi na al'umma irin su asibitoci da makarantu da sansanoni yan gudun hijira da makamantan haka domin akan gabatar da maslahar al'umma akan maslahar mutum daya ko ta yan tsiraru anan muna son mu kara tabbatar da cewa lalle ingantacciyar fahimtar addini ta tabbatar da cewa a cikin surorin amfanar al'umma da addinin mu na musulunci mai girma ya kwadaita akai ya kuma kira zuwa gare su akwai lura da halin da mutane suke ciki da kuma jera abubuwan da suke bukata daidai da muhimmancin bukatar al'umma idan mutane suna bukatar a gina musu asibitoci to a da wuraren shan magani na talakawa da ba su kulawa na musamman to hakan shine yake akan gaba idan kuma suna bukatar a gina musu makarantu ne da cibiyoyi na ilimi da tsatsara su yanda suka kamata da bayar da kulawa ga musauta musamman ga daliban ilimi to hakan shine akan gaba idan kuma an fi bukata da tsananin bukatar saukakawa marasa shine ta hanyar yin aure da biyan bashin da wanda ake bin sa bashi da yaya damuwar wanda damuwa take kansa to shi ma hakan shine zai zamo akan gaba wannan kenan ina nema wa kaina gafara daga Allah madaukakin sarki da ku baki daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu cikamakin annabawansa da manzanninsa ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya Allah kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa baki daya ya yan uwana musulmai mu sani cewa lallai shari'ar musulunci ta kula matuƙa da yara al'amura da ya shafi wato musulmai da sanya su akan daidai da muhimmancinsu duk lokacin da aka samu cin karo tsakanin maslahar al'umma da maslahar mutum a karan kanshi shi daya to babu shakka ana gabatar da maslaha ce wacce take da yawa akan maslahar guda daya wanda yake mutum daya ne zai amfana kamar idan mutum yana aiki a wani wuri na hukuma yana kuma karban albashi sai ya zamana yana yin qiyamul layli da daddare idan kuma rana yayi ya tafi gurin aiki zai tafi a gaje ba zai iya gabatar da aikin da ya kamata ba ya ma bata maslahar al'umma da maslahar ma'aikata wanda yake musu hidima to babu shakka wannan cin amana ne kuma cin dukiya mutane ne ba tare da bin ka'ida ba
kuma wucewa da gona da iri ne akan alhakin da Allah subhanahu wataala ya daura masa dan haka da waka ya kiya ya lalata wajibin da aka daura masa ta hanyar aiki da nafila babu shakka mai yin wannan alama ne dake nuna cewa bai fahimci manufar shari'ar musulunci ba Allah ya ƙara daraja da daukaka wa sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi a ranan da yake fadi wa sayyidina Umar a lokacin da yake mishi wasici yake cewa ka sani cewa akwai ayyuka na Allah subhanahu wataala wanda ake yin su da daddare in an yi su da rana baya amsan su akwai kuma ayyukan da da rana ne ake yin su idan an yi su da daddare baya amsan su ka sani cewa Allah baya karban nafila har sai an bayar da farilli cikakken da ya kamata babu shakka kyakkyawan fahimta wa addinin musulunci yanda daidai da wannan zamani yana bukatun a kiyaye dukkan al'amura da ake da su wurin kiyaye dukkan abubuwan da ake da su na manufar shari'ar musulunci da kuma zaben abubuwan da al'umma take bukata kada a yadda ayi abubuwan da zai kawo zuwa ga rusa al'umma ko kuma a dauko abin da ba shine yafi muhimmanci ba a gabatar saboda haka ne muke tare tabbatar da cewa biyan bukatun mutane yafi muhimmanci akan mutun ya yawaita zuwa aikin hajji da umra domin biyan bukatun mutane wurin saukake musu a cikin al'amuran da suke fama da shi na talauci da biya musu bukatun su ko bayar da sadaka ga matalauta ko kuma saukwance mutanen da suke fama da bashi da musamman wayannan abubuwa duka suna cikin faralin kifaya kuma mun san cewa gabatar da faralin kifaya akan falalin akan nafila shine abin da yafi muhimmanci babu shakka muna bukatar mu sake fahimta na gari akan wannan addinin namu mu fahimci irin girman hatsarin da yake tattare da mu mu kuma dauke alhakin da yake tattare da mu wurin gabatar da ayyuka domin amfanar al'umma a ga maslahar su yanda ya kamata babu shakka idan mun yi haka mun yi koyi ne da karantarwa addinin mu kuma mun yi koyi ne wurin daukaka ci gaban mu da kuma samun matsayin da ya dace da mu a wannan duniya a matsayin mu na bayin Allah masu yi wa Allah biyayya ya Allah ubangiji muna roƙonka ka kare mana kasashen mu da mutanen kasan da jami'an tsaron kasan da dukkan ma'aikatan kasan baki daya ka kare mu daga dukkan sharri da abubuwan ki muna roƙonka ya Allah kai salati da aminci da tsira ga shugaban mu annabi Muhammadu da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi